We refuse to be Islamic. We will never bow down to Allah. Allah is a demon. That is why when Allah wants to suck blood, a ƙauyukan da suka shafi na Bokos da Barikin Ladi da Mangu da sauran wurare irin su Riyom a cikin jihar Plateau. Musulmai suna ta maganganu akan akama Ezekiel Dachimo. Duk abin da Ezekiel Dachimo yake ba a taba ganin shi tare da bandit ba. To alhamdulillah an zo daidai gurin a jama'a masu kallo sauran mu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh a gurguje. Wannan magana ta sa ya kamata mu yi magana, amma ni kun sani dama bana yin magana in ba tare da wata hujja ba. In ba ni da hujja shi yasa kuka ji program din mu ana cewa ana kiran shi da da'awa da hujja. Ezekiel Dachimo ba wai a ga hoton shi da bandit bane ba, a'a shi bandit din ne. Kuma bisa wannan hujja Ezekiel ina kira a gare ka ni Yusuf Haruna Baban Cinedu, idan ka samu cewar wannan magana da ake maka akwai kage a ciki ka kai kotu. Sannan ina son jami'an tsaro su ƙara bincike, although I don't know ko sun sani akan wasu abubuwan, na san dole za su san wasu abubuwan a ciki domin akwai abin da yake da record a cikin station akan magana fashi da makami na Ezekiel. Ezekiel ya yi fashi da makami. Akwai wata inda muka samu record din shi dai mun samu ne daga 1976, wato daga 76 zuwa 2000 nawa ne dai zan dan ba da record. Muna da record din da zamu iya presenting evidence ko da a kotu ne akan shi. Mutumin nan dan fashi da makami ne rikakke, alhamdulillah ya faɗa da bakin shi. Farko kafin in ci gaba, ƙara mutane su dan saurara su ji me ya faɗa da bakin shi sanda yana fashi da makami. Because I went in 1980 is our gang that robbed a bank in Jos, Plateau State, Nigeria. 1980, they make away with a lot of money. It was my best friend that led the operation. Alhamdulillah, ina fatan mutane kun saurara irin bayanan da mutumin nan yayi, yanda yake nuna cewar shi sun je fashi da makami a 1980, sun je fashi da makami a banki a cikin Jos. Sun je fashi da makami aka harba mutum 14 a cikin su, shi kuma aka kashe mutum 14 a cikin su, amma abin da ya faru harbe su aka yi. The record is there, harbe su aka yi, amma ya ce wa mala'iku ne Yesu ya turo. A ƙaryar da ina so ku saurara kusan wannan mutumin farko cikakken munafiki, cikakken makareci ne. Wallahi bindiga ce ta harbe su, wai mala'iku ne, wai Yesu ne ya sako da mutum da mala'iku guda 7 suka yi striking ɗinsu suka kashe mutum 14, shi kuma ya ɓoye cikin jini. Kaga wai har mala'ikun ma da Allah ya sako da su, misali tun da shi Yesu gurin shi Allah ne, Allah ya sako da mala'iku, amma mala'ikun da ya sa su yi aikin mutum 7 ɗin nan su kashe mutum 14 har sun rasa inda mutum ɗaya yayi, sai da Yesu ya ƙarce musu ga wancan ya ɓoye cikin jini, shine shi ya ɓoye cikin gawawakin, ya ɓoye cikin jini. Wai daga baya shine Yesu ya sa aka zaƙulo shi ya riƙa roƙon su Yesu. Ku saurara, ina son ku saurari magana da kyau ku fahimci abin da yake magana, zan ƙara maimaita ta. Shine yake roƙon Yesu da Allah ai mai gafara, ai mai rai. Shine a daga nan gurin inda ya haɗu da Yesu kenan, har abin da dalilin da yasa ya koma fasto. Wai shi ya haɗu da Yesu ne face to face, ya sako da mala'iku guda 7. Wallahi ƙarya yake yi. Jesus ordered the 7 angels to strike the enemy. In fact, they were killed instantly. I took the covers of those images that were killed. I covered myself as if I'm dead. But the Master Jesus said there was somebody that we have not killed. Go, fish him out. When they were coming, putting other cups, then I have to stand up and begin to beg. I was asking for forgiveness. Forgive me, I will never. Ladi ta gaya mana ita ta yi jiya shi lokacin da aka harbe shi, yana nan da tambar da tabo a duwawun shi na hagu. Ƙarya yake yi. Lokacin nan 'yan sanda ne, ma'aikata ne Najeriya, 'yan sanda ne, Nigerian police, Mopol ne ta ce mu suka harbe su, suka kashe mutum 14 a cikin su, shi kuma ya escape da bullet a duwawu. A gurinta daga baya wani mutum wani cikin mutanen da suke daukar nauyin su, ko in ce wanda suke fashin tare da su, wa'inda ba sa cikin gurin, ina jin ko motar su tana gefe ne inda take ba labari, shine ya je dauke shi a hanya. Lokacin babu waya ta kira, babu waya, amma in sun yi escape dama suna nuna in ta kama an bada kafa ga inda ake bi,
haka suka bi ta gurin ya je ya ɗauke shi, shine Jesus ɗin da ya haɗu da shi, wanda ya ɗauke da shi. Sunan shi Emmanuel, shine Jesus ɗin. Wallahi bai taɓa ganin Jesus ba, wallahi ƙarya ke muku. Ni ina mamaki kiristoci da ake rena, ko da yake ai kuna da masu hankalin cikin ku ba su yarda da wannan magana. Ya mutum zai zo ce muku wai ya je fashi da makami, wai Yesu ya sauko da mala'iku guda 7, wallahi bindiga ce aka harbe su. Babu wani Yesu da ya sauka a nan gurin, ƙarya ke wallahi. Waldo su turawa sun sani, duk lokacin da ya je yana firan nan da tura, za ka tura ma dariya suke da ya ce haɗu da su. Dariya suke, baturan dariya yake nan, dariya ta kama shi dai, amma ya san ƙarya yake wallahi. Wannan yana copying daga Paul ne, duk abin da Paul ya faɗa su ma ya zo su ce sun ga Yesu, wannan ya ce ya tada matattu, wannan ya ce ya, duk ƙarya suke. Billahi la ilaha illa huwa, din Najeriya wallahi alazim babu fastan da zai iya warkar da gurgu. Wallahi in kuma da shi zan sa rana in sa betin akan wannan mu kawo gurgu, wallahi duk wani fasto da ya zo ya wankar da wani gurgu, wallahi na zama Kirista. Balle ya tada matacci, duk ƙaryan nan gata nan kuna kallo a bidiyo suna yi. Ƙarya yake Ezekiel, billahi la ilaha illa hu, ba Yesu bane, bindiga ce ya sha, ba mala'iku bane, aka harbe su ya gudu. To cut the story short, ba Ezekiel ba barin fashi ba, ya koma ne from irin practical dan fashi zuwa spiritual dan fashi. Daga nan ya koma, daga baya koma yana yin harkar, ya buɗe coci. Ba ma a wannan lokacin ya buɗe coci ba, dan ya ci gaba da fashin shi. Ladi ta ce tana nan tana jiran ka, in kai gaddama ko kotu aka je za ta kawo shaida. Akwai hotunan ku da ita na gani a wurinta, abin da yasa ba za a ba da hoton saboda ta yi jikoki yanzu, ta yi yara. Ka sani Ladi ta anshe musulunci. Da ka zo kana musulunci ƙarya, Ladi ta anshe musulunci ma, ai gidan maman Ladi wadda kuke zuwa shan giya gurinta. Ba zan faɗi inda take ba yanzu saboda for security purpose. Amma ka sani cewa duk wannan ƙarya taka ta fito fili yanzu, muna da shaida kai dan fashi ne. Sannan mutanen da kuke fashin nan da su, akwai Inyamurai ciki, akwai Fulani, akwai Hausawa. Gidan giya gurin ta kuke zuwa lokacin, kai saurayinta ne. Kai alƙawarin ma zaka aure ta, ko da wannan personal rayuwar ku ce, bai kamata ma mu shigo da ita cikin wannan ba. Amma dai yana so ka sani cewa ita abinda kuka yi lokacin nan, duk abinda ka shirya, ya wa'innan Fulani da kake faɗi abokanka ne, da su kake hudda. Wa'innan Fulani ba su presenting din Fulani al'umma Fulani in general ba. Babu yanda zaka dauko wa'innan Fulani da kake hudda da su ka so kai generalizing ka ce wai al'umma musulmi ne, kana gogawa musulunci, kana gogawa Fulani. Kai ma ka san ƙarya kake yi, ka san cewa abokanka ne, sannan kuka ci gaba da harkar fashin. Ina so duniya ta sani cewa 'yan fashi da makamin da su ne fa suka rikide suka koma 'yan kidnapping din nan. Su ne suka koma kidnapping, saboda yanzu kan kaji an yi fashi da wuya, dai kidnapping, saboda yanzu ba mutane ba su yawo da kuɗi. Wa'innan 'yan fashin dai ya mutanen shi da ya fashi da su wannan cikin wannan group din nashi. Sannan akwai question mark da muke so gwamnati ta duba da mutane. Yana yawan tambayar maganar shugaban Miyatta Allah da aka kashe abokin shi. Bayan nan ya zo ya ce akwai abokin shi da abokin shi na shugaban Miyatta Allah wanda ya ce a cewar shi Fulani suka kashe. Ina so ka saurari wannan abubuwa, akwai implication a cikin maganganunsa. None of them spoke about the killing of the chairman of Miyatta Allah, a friend of mine, Muhammad. We attend meeting together. Na biyu, akwai maganar da ya ce wasu abokan shi guda 3. Ina so ku saurara, wasu abokan shi guda 3. Wa'annan abokan guda 3 ya kamata ya fito ga wa duniya su waye su, ya sunan su. Sannan ya kamata ya fito ga wa duniya wa'annan 'yan fashi da je suka yi fashi aka kashe mutum 14, ya faɗi sunayen su, sun duk Birom ne. In Birom ne, wato kabilar Birom su ne kadai 'yan fashi kenan, su ne 'yan fashi 'yan Birom, ya ɗibi 'yan Birom da su ake fashi. Wanda a wannan lokaci ina gaya maka, kafin ka ga kabilar Birom ma cikin irin wannan harkar ta fashi, wallahi da wuya. Akwai kabilu ne daban-daban, kuma Inyamuri shine leader ɗinsa a wannan lokacin. A har Hausawa 'yan uwan akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai Birom. Gaba ɗaya a cikin tawagar tasu Birom mutum 2 ne, haka da ta gaya mana. Kuma gurinta suke zuwa, saboda lokacin nan tana sai da giya. Gurinta suke zuwa. Amma da ta musulunta, kana cin mutunci addininta, ta gaya mana gaskiya da abin da ke faru, kuma ta nuna mana hotuna, muna da evidence ɗin kai za a ƙasa kaf. Kai tsohon dan fashi ne, daga fashin da makami na fili ka koma coci. Kuma wannan kashe-kashen da ake a Plateau, duk waɗanda suke wa'innan Fulanin yaran ku ne, ko ka san da su, za su zo ka sa su harbi wanda za su harba, ku zo ku ɗibi gawa da za ku ɗiba ku je ku nuna. Kai ka san cewar mutanen da suke mutuwa a Katsina, Zamfara, Maiduguri, musulmai sun ninka wa'inda suke mutuwa wa'inda Kiristoci so kusan 99.
amma wai ana mai refuse to be Islamic. Muna so ka gaya mana gari ɗaya local government ɗaya wanda Fulani suka je suka yi concurrence suka ce lallai sun zama musulmi, ka gaya mana local government ɗaya. You refuse to bow down to Allah, you refuse to, ka ce Allah is a din. Wannan zan zo bangaren shi daban, biblically zan amfani da Bible in rage da kai wannan bangaren. Next abin nan dina kenan. Amma dai yanzu ina so gwamnati idan da hali a dan binciki mutumin nan, wallahi tallahi dan fashi da makami ne, kuma wallahi al'azimu bai ga Yesu ba, bandiga ya gani wallahi ya shawo ya gudu, aka harba a duwawu. Matsiyaci ya je jiya ya zo ya warke ya koma ya bude fasto yake cewa ya haɗu da Yesu, yake ma Kiristoci ƙarya. Ya kamata Kiristoci wallahi ku nutsu ku duka duba masu yi muku ƙarya wa'annan fastocin da ke neman haɗa muku rigima. Mu musulmai ba mu da rigima tsakaninmu da Kiristan. Idan har da kwai rigima tsakaninmu da Kiristoci, billahi lazi babu Kiristan da zai zauna a garin Kano. Amma ku tambayi Kiristocin Kano me ya haɗa mu da su, me ya dame mu da su? Kano kashi 99 musulmai ne, kashi 1 ne cikin 100 Kiristoci. Katsina ma haka, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Jigawa, yawancin Northwest ɗin nan da abin nan da muke da su kaɗan, kaso ɗan kaɗan ne kaso. Amma ina so ku gaya mana ina ne ake zuwa ana kashe Kiristoci? Nan gurin duk da na faɗi musulmai ake kashewa. Me yasa ba a kashe Kiristoci a gurin? Me yasa duk inda ake tada hankali za ga guri ne wanda Kiristoci ne masu yawa, musulman ne ƴan kaɗan, kamar Benue da Plateau ɗin? Me yasa inda ake taka ji ana faɗan addini dai, inda na addini ne, mu yanzu Katsina inda faɗan addini ake yi, da yanzu babu saurin Kirista a cikin Katsina wallahi. Da Zamfara faɗan Kirista ake, da yanzu Kirista da musulmi ake, wallahi da yanzu babu saurin Kirista. Amma ku tambayi Kiristocin nan wani Kirista aka taɓa zuwa aka je aka taɓa? Sai dai haɗuwa aka yi da shi yanda aka haɗu da musulmi a mashi. Kuna zuwa kuna mu duniya ƙarya. You are stupid. Dan iska kawai dan fashi kai yanzu nan kawai ka zo kana zuwa kana mu duniya ƙarya, kana cewa mutane wai ana Islamizing Nigeria. Wallahi you have to be very careful. Muna so a bincike akan mutumin nan, wallahi duk kisan da ake a Jos wallahi da hannun shi. Shi neman kuɗin shi yake yi. Mutumin da ya fara mu kiristancin nashi ƙarya, ya mu Allah shi ƙarya, cewar ya haɗu da shi kuma ya bindiga ya sha, harbi ya sha a bakin wannan a bakin banki ya je jiya. Kuma yanzu ya zo ce maka wai cewar wai ana Islamizing, wanda Kiristocin da kansu na gaskiya ba na ƴan ƙarya nan ba, wallahi sun san magana da yake faɗa ƙarya ne. Ai akwai Kiristoci a cikin Kano, akwai Kiristoci a duk a cikin arewacin Najeriya na inda ake arewacin abin nan din. Sun san me ake yi, sun san musulmai nawa ake taɓa. Dan me mutum zai zo rika ƙarya makarecin banza? Mu tsakanin da Kiristoci wallahi ba fitina. Amma kai kana so ka haifar da fitina, wanda fitina in ka haifar da ita dai ka tashi ka gudu. Kai ka bar mutane a cikin fitina. Ga Kiristoci nan, ni yanzu a cikin masu aikin kyamarar nan akwai Kirista a ciki. Mutanen mu da muke aiki da su akwai Kiristoci, mu tsane su saboda kai din dai zamu gaya mu gaskiya, babu ruwan mu da Kiristoci. Kai din dai zamu gaya mu gaskiya, dan fashi ne, gwamnati ta bincike ka, wannan abin da ake wallahi da hannunka. Wallahi gwamnati wannan abin da ake akwai hannun Ezekiel. Wa'annan mutanen ya faɗi muku sunansu, wa'inda ya fashi da su, ƙarya yake ba Yesu bane, bindiga ya haɗu da ita, wallahi babu wani Yesu, bindiga ce suka sha suka gudu. Dan wa'annan mutum ukun da yake cewa yana jin zafi an kashe su, ya faɗi suwaye ya aka kashe su kuma suwa suka kashe su. Wannan shugaban mai ta'allan da yake masifar an kashe mashi, ya faɗi me ya alaka su da su, suwa suka kashe shugaban mai ta'allan, ku bi record. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya samu dace.